To bari in taho. Dawo wallahi kai sai ka sai a bayan nan. Ki ci kolata. Shin ba wallahi a bayan nan sai ka sai ta. Di ba ta gani nan. Ni ko ka gani? Kudin a bayan. A bari hoda miki gani. A baya ta sama tana ci mazan su kwala. Wallahi ku. To sakanni in sai sakanni. To. Ke ga takardar ga? List din mace tara na a ciki diba sunayen su ta gani. Duk wanda na aura ta ce sai na sai mata baya to sakan ta na kai. Diba ta gani in kina son ki zanta goma tau. Karanta ka hayan kuɗi. Ai ba ka iya rabuwa da ni. To tunda ta gado take kice ban rabuwa ne. Ko sai ka dawo. Wallahi. Sai na sai miki baya. Wallahi gidan mu ni. Gidan ku? Awo wallahi ku kuma in ki dawowa in ka zo. To bari in rubuto miki ita. Sakanni bari dauko. A bashe ta yanzu wajen ba. Sakanni in rubuto miki ta. Dauko ta. Kai ne ka jira. Ni tika jira? Awo. Jira mi tika me? In ga abin da za ka yi, don a baya ho sai an sai a baya. In dai ko sai na baki a baya wallahi sai dai in miki haka. Ba hora ba sai a ta gida a ci gaba da cin hora da mai da yaji. Saki na yanzu kai akan a baya. Saki ko ni akan a baya ko ni saki.